Muhammadu shugaba ya annabi Muhammadu jagaba ya annabi Muhammadu shugaba ya annabi Muhammadu jagaba sai annabi Muhammadu shugaba sai annabi Muhammadu jagaba sai annabi Muhammadu shugaba sai annabi Muhammadu mai shiryar da bayi Muhammadu mai shiryar da bayi Muhammadu Ya mai shiryar da bayi abin nema ya samu zan yunkura dai mai shiryar da bayi alaban kalmomi in faɗe su ɗaiɗai mai shiryar da bayi gaban daman aikinsa a ji shi ya daidai mai shiryar da bayi cikin liɗufin zahara ukar in yi kwantai mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi Muhammadu marbar hamadan ƙara nema mai shiryar da bayi abana don faɗi mama mai shiryar da bayi na ƙara faɗa in caza ruhi ya girma ya mai shiryar da bayi kowa in ya ji ilawusa ya yi ta kyarma mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi talatin Muhammadu fati rabbi shi za ka shiryo mai shiryar da bayi iya kadarin zahara'u ne za ka yayyo mai shiryar da bayi ya dinga gudana duk in ya je ya juyo ya mai shiryar da bayi ya dinga kiran masa lafiya babu koyo mai shiryar da bayi ya mai shiryar da bayi kasa ali da sahabu su ne mahanga mai shiryar da bayi sharifai mu a gare mu ku ne katanga mai shiryar da bayi wani yayi wanda ya ƙi ku shi ne ya waiga ya mai shiryar da bayi kai maza fa maza ne babu su babu yanga mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi ya tafarkin Muhammadu zira Fatima arziki na mai shiryar da bayi yawan kaunar ki yasa har na canza suna mai shiryar da bayi idan na kira ki na kan ji daɗin jikina ya mai shiryar da bayi ki mun kashe fun kallon ki ya sayyada na mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi Muhammadu Abubakari Umar da Usmani shi ma mai shiryar da bayi Imama Ali zaki mijin Fatima ma mai shiryar da bayi da kafatanin ashabu har ma a ya imma mai shiryar da bayi Imama Hassan da Husain ku ne makama mai shiryar da bayi ya mai shiryar da bayi ya abul Abbasu ubangidan auliya kan mai shiryar da bayi duk wanda ya samu rabonka a gan shi tsaf-tsaf mai shiryar da bayi da shagjila ni jinin Fadimar mu ne ya kan mai shiryar da bayi da shagbar hama gidan shi kagan mu dab mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi na yarwa Muhammadu abun kallon mu ne dan batula mai shiryar da bayi yara mu shewa aliyu ku ne fitilla mai shiryar da bayi da shehu ma'azu tudun wada za mu shilla ya mai shiryar da bayi su shehu yahuza mu ba mun goda Allah mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi da shaka Muhammadu abdul qadir da liman habibi mai shiryar da bayi da si da hamal dan annabi ku gyara aibi mai shiryar da bayi da shaka malar sarkin mujinin ɗabibi ya mai shiryar da bayi sharu alaran ma a zahiri har da gaibi mai shiryar da bayi ya mai shiryar da
bayi da kai aka sanni da kai ake bani komai mai shiryar da bayi a yanar rasulallahi komai da komai mai shiryar da bayi Allah na ce dan Fadima ai ta yi mai shiryar da bayi yawan haske fatayi na komai da komai mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi Muhammadu fa miyan da nama ku kawo mai shiryar da bayi gidan annabi na iso da baiti na dawo mai shiryar da bayi abin da yake a cikin gyada ya bubawo ya mai shiryar da bayi ku yo na dabi yanzu za a ce mu kawo mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi Salamu alaika gwanin da ke gyara komai mai shiryar da bayi ka amsa mun ya mai isarwa a komai mai shiryar da bayi duk wanda ya samu yardanka ya samu komai ya mai shiryar da bayi ka ce ka yarda da ni dan Ali jarmai mai shiryar da bayi ya mai shiryar da bayi Muhammadu ya annabi Muhammadu shugaba ya annabi Muhammadu jagaba ya annabi Muhammadu shugaba ya annabi Muhammadu jagaba sai annabi Muhammadu shugaba sai annabi Muhammadu jagaba sai annabi Muhammadu shugaba sai annabi Muhammadu mai shiryar da bayi Muhammadu mai shiryar da bayi Muhammadu ya mai shiryar da bayi ya mai daidai mai gyara daidai da daidai mai shiryar da bayi kai ne daidai Muhammadu sunanka daidai mai shiryar da bayi a yaba asumi mai bayanai a daidai ya mai shiryar da bayi kullum daidai kaka aikatawa ashe dai mashiryar da bayi mai shiryar da bayi shi ne Muhammadu faɗa mana rabbana babu gyara mai shiryar da bayi ya ce mana addinin rabbu ne matsira mai shiryar da bayi ya ce mana mi sallah don mu bar fitsara ya mai shiryar da bayi ya ce mana mi ladabi kar mu dinga hira mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi Muhammadu ku ce masa gaskiyar rabbu ne shi mai shiryar da bayi ba wasa a gaban shi dan fardi ne shi mai shiryar da bayi ba daga murya in ana ambata shi ya mai shiryar da bayi Allah ban dama in ƙara bayyana shi mai shiryar da bayi ya mai shiryar da bayi kowa ya bace kafin zuwanka mahadi mai shiryar da bayi kana bayyana kowa sai ya shirya hadi mai shiryar da bayi ashe kai ne fitilar mu kai ne muradi ya mai shiryar da bayi da faɗi masan ka ƙara sabunta lodi mai shiryar da bayi mai shiryar da bayi ta Muhammadu farkin nira ta na jin rabu sarki mai shiryar da bayi idan ka na zo samun tanajin masauki mai shiryar da bayi kabin nazaran nan wanda zai bani sauki ya mai shiryar da bayi cikin himmar zahara tsarki da tsarki mashiryar da bayi mai shiryar da bayi ina Muhammadu masana Allah zo ku bani haske mai shiryar da bayi na samu abin da a yanzu zan ƙara take mai shiryar da bayi ku ƙara tuna mun shi yake haska haske ya mai shiryar da bayi duk wanda ya samu ƙaunar ka shine cikakke mashiryar da bayi ya mai shiryar
shiryar da bayi Faɗar Muhammadu. sunan shi kawai burge rabbu ne ma. Mai shiryar da bayi Muhammad Ahmad Nasir haƙi ne ma. Mai shiryar da bayi Munahir ɗahir Allah kashe da ni ma. ya mai shiryar da bayi Ina kaunar shi ka bar lumanar ka nima. Mai shiryar da bayi. mai shiryar da bayi Abin da yawan Muhammadu. zuga rabbu kaunar ka nema. Mai shiryar da bayi Aya mai daraja mai wadata da girma. mai shiryar da bayi Cikar haske ba gurin faɗi ya mama. mai shiryar da bayi Ka ban yardan ka a take nima na girma. Mai shiryar da bayi. mai shiryar da bayi Kawai da Muhammadu. bayinka a zahiri har da kuya. Mai shiryar da bayi Kamun jalabinka da sitira don zakiya. mai shiryar da bayi Kamar yardan ka gudun kar a bar ni ya baya. mai shiryar da bayi Domin darajar matan ka kai rilbariya. Mashiryar da bayi. ya mai shiryar da bayi Ina da bukata sidi ka san da su ma. mai shiryar da bayi Dana na amina ka bani komai da dama. mai shiryar da bayi Domin girman abudillani ma na ya girma. mai shiryar da bayi Ka ƙara wadata gunmu don faɗi mama. Mashiryar da bayi. mai shiryar da bayi Anan ne Muhammadu. na ɗaya baitukan ka hadi. Mai shiryar da bayi Na faɗi wane shi ne yayyaban muradi. mai shiryar da bayi Na shakya Musa jinin Fatima muridi. ya mai shiryar da bayi Wurin alaran masharif jinin si da hadi. Mai shiryar da bayi. mai shiryar da bayi Ya Muhammadu. annabu Muhammadu. Shugaba Ya annabu Muhammadu. jagaba Ya annabu Muhammadu. shugaba Ya annabu Muhammadu. jagaba Sai annabu Muhammadu. shugaba Sai annabu Muhammadu. jagaba Sai annabu Muhammadu. shugaba Sai annabu Muhammadu. Mai shiryar da bayi Muhammadu. mai shiryar da bayi Muhammadu. Ya mai shiryar da bayi Muhammadu.